ban amshi mutan kanawa. Abba Bichi, Wakar ɗaya Shakira na kowa. Abba Bichi, Sakon Alhaji Rabi'u kai kainuwa, kowai gamo da kai jibaita zai sha ruwa. Kai ne kace na rera waka kamar ruwa. ashe jagoran madayyana Aikin ka daban da nasu sufi. Abba Bichi, Na lura yankan wuka da zafi. Abba Bichi, Amshi dai za ku ban da karfi. Abba Bichi, Abin rufa ku je mayafi. Abba Bichi, Yaure ne aka ce wa murfi. Abba Bichi, Yan binci ku ce wa abba sufi. Abba Bichi, Shi da ya sha gube da zafi. Abba Bichi, Wani na matasa har da tsoffi. Abba Bichi, Aikin ka daban da nasu, kai ya guda ka fi su. Kai ka rika mu kuma ai kai ka dara su. Masu san su zuga mu kanka ai ba mu kula su. Maimaita abba bici maimaita. gaskiya, Ashe kai ka rike taho amana ta. gaskiya, Jagoran mai tafiya da tatata. gaskiya, Kake aiki bici kuma kai kyauta. gaskiya, Kowanne na damunar bana zai dariya. Kowar rike sanda fage zai kariya. Domin tana ba bici sai godiya. Bici sabuwa, abba bici ta zamo